Sheikh Ja'far Mahmud Adam ta muce, Sheikh Ja'far Mahmud Adam ta muce. Fagen hidima wa addini lallai mun yi fice, fagen hidima wa addini lallai mun yi fice. Number 60 Shika bai sami naka Zawarawa Rigasa, Kaduna, Nigeria. Mahmud Adam ta muce, fagen hidima wa addini lallai mun yi fice, fagen hidima wa addini lallai mun yi fice. Sheikh Ja'far Mahmud Adam ka ilimi tarbiyyar musulunci, masha Allah masha Allah. Sheikh Ja'far Mahmud Adam ka ilimi tarbiyyar musulunci, masha Allah masha Allah. To bismillah da farko sunan Allah zan safari, wanda ya turo manzon sa habibi na san bai gori. Da dan hikima kasare na Allah zan wake na kan tsari. Sheikh Ja'far Mahmud Adam zan wake makarantar mu a bar sona ce Sheikh Ja'far Mahmud Adam ka ilimi tarbiyyar musulunci, masha Allah masha Allah. Komai farko zai karshe miyo haƙuri taken nasara. Sheikh Ja'far Mahmud Adam a sannu suna kere tsara, fagen koya mana tarbiyya da karatu kalla sun tsara. Sheikh Ja'far Mahmud Adam Allah ka karo albarka da yawa ta zubo makarantar mu. Sheikh Ja'far Mahmud Adam ka ilimi tarbiyyar musulunci, masha Allah masha Allah. Sheikh Ja'far Mahmud Adam sun jajirce ba shakka, fagen yi addini hidima sila ta dirisi suka ɗauka. Suna da hazaka gun aiki buldoza kar ku kira tanka. Sheikh Ja'far Mahmud Adam domin su nike bid'a shirka abu sunnar manzo ce tsira. Sheikh Ja'far Mahmud Adam ka ilimi tarbiyyar musulunci, masha Allah masha Allah. Ba za na daɗo wani baiti ba sai na gaishe da mudir ɗinmu. Allah ya tsare ka ya kare ka ya albarka a tsakaninmu. Kiran shi akan mu da rera da mi karatu don cika burinmu. Bismillahirrahmanirrahim. Matnul manzumatil ha'iyya. تمسك بحبل الله واتبع الهدى ولا تكن بدعيا لعلك تفلح. تمسك بحبل الله واتبع الهدى ولا تكن بدعيا لعلك تفلح. وادم بكتاب الله والسنن التي أتت رسول الله تنجو وتربح. وقل غير مخلوق كلام مالكنا بذلك دان الأتقياء وأفصح. ولا تاكو في القرآن بالوقف قائل أتباع لجهم وأزدح. ولا تقول القرآن بالوقف قائلا فإن كلام الله باللفظ يوضح. ولا تقول القرآن بالقرآن قراءة فإن كلام الله باللفظ يوضح. وقل يتجلى الله فما البدر لا يكفى وربك أوضح. وليس لمولود وليس بوالد وليس له شبه تعالى المسح. وقد ينكر الجميع هذا وإننا بمصداق ما قلنا حديث مصح. رواه جرير عن مقال محمد فقل مثل ما قد قال في ذاك تنجح. رواه جرير عن مقال محمد فقل مثل ما قد قال في ذاك تنجح. يذكر الجميع أيضا يمينه وكلتا يديه بالفواضل تنفح.
كل ليلة دون طيف جل الواحد المتمضح طابت الدنيا يمن بفضله فالمراد أبواب السماء يقول على مستغفر يلقى غافرا ومستمناه خيرا ورزقا وذاك قوم لا يردوا حديثهم وقوم كذبوهم نقي والنسيب بدا محمد وذراء من ثم أثمان الأرض وربيعهم خير البريات بعد علي حليف خير بالخير منجح kalla ku ji ƴaƴanku suna karatu fes jinkunanku faɗi ɓaci daga jikun san suna sauke nauyin kansu. Sheikh Ja'far Mahmud Adam karatun yara tangararan fagen tajwidi ya kuka ji. Sheikh Ja'far Mahmud Adam ka ilimi tarbiyyar musulunci masha Allah masha Allah. Kalan tsarin makarantar mu daban al'umma ku yo duba silar haduwar da muka yi anan alfurqan ne ba wasa ba. Tuna koya mana Qur'ani maganar Allah sarki babba. Sheikh Ja'far Mahmud Adam raina kama ku ja alkhairan da suke tafita makarantar mu. Sheikh Ja'far Mahmud Adam ka ilimi tarbiyyar musulunci masha Allah masha